yau 29 ga watan Yuni rana ce muhimmiya ga al'ummar jihar Katsina da kuma ta Kano gaba daya domin a yau ne za a daura auren yammani Ibrahim Shehu Shema da kuma wato Shenas Ibrahim Bandawaki wannan rana ta zo da daidai da 19 ga watan Sha'ban hijiran manzon Allah 1434 saboda haka a wannan masallaci na Isa Karabihu dake birnin Kano anan ne za a daura wannan aure na wato Yamani Ibrahim Shehu Shema da amare shi Shanas Ibrahim Dandawaki mashallah la ilaha illallah wa la sharika la wa shahadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu bariyat wa qaha wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm al-qiyamah annahum yawma yarawna يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فنجعل من دواجي يا من كان يدور عبر ولي الجنة بسنا شنس da mai huna yamani bisa asalin sadaki kuma hamsin yamani ya faɗa sadaki da shanar kuma da mai kuma ba shi da haja yi zuwa kai to yi zuwa kuma je da hali da nan su go ka ko da sai ko ya ana fara da Amen.
Look at that.